صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل الماء والزهر مع مزار لحظ المقل وأنت يا سيد لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، يسرني أن ألتقي معكم في سلسلة حلقات دروس اللغة العربية التي ناتقين بها، حيث كنا نتابع بالدرس العاشر، وبينا بأن الدرس العاشر يدل حول الضمائر، وقد بينا مفهوم الضمائر وميزنا بين ما كان فيه منفصلا وما كان فيه متصلا. والآن نرى الأمثلة للضمائر المتصلة. الضمائر المتصلة هي أيضا فيها ما يتعلق بالمتكلم وما يتعلق بالمخاطب وما يتعلق بالغائب كذلك. abinda yake cewa yan uwa, a darasinmu da ya shuɗe mun shiga ba da tattauna akan abin da danganci wakilan suna. Cewa wakilin suna iri biyu ne, akwai wakilin suna mai zaman kansa, akwai kuma wanda yake sai an cakuɗa shi, sai an haɗa shi da wata kalma ɗin a gaba gare shi ko a baya gare shi. To yanzu za mu buga, mun ga dama'ir wanda suke munfasila ɗin, mun gan shi a halin wanda ke magana a karan kansa first person kenan, mun gan shi a halin mukhatab wanda ake yi wa magana, mun gan shi kuma a halin ga'ib wanda ake tattaunawa a kansa baya gurin. To a yanzu za mu ga kuma shi ad-dama'ir al-muttasila wanda suke cakuduwa da suna. Sai mu fara da mukhatab ɗinsa. Mukhatab dai a nan gurin kamar ga harafi ga kuma suna galibi ana samun ya'un, kamar misali ka ce baiti, kaga wannan yawon din ita ke indicating nawa mutakallim kenan. Haka idan ma mace ce za ta ce baiti, mace ce da mijinta zauji, shi ma kuma ya ce mata zaujati, haka ba bambanci, kurin yawon aka amfani da shi, illa iyaka a nan gurin an sa ta'un don a bambance tsakanin namiji da mace. Ko da yake dai za a iya cewa zaujin din ma ya hada miji ya hada kuma mace gabaki daya. To zo wannan kaga ya'un tana zuwa a matsayin zamiri muttasili mai cakuduwa da suna baitun. Za ta iya zuwa kuma a matsayin mai cakuduwa da harafi, kamar yanzu min, kaga harafi ne ko? To ina son na danganta ya'un zuwa abin nan, sai na sa haka mini, kaga ba zai ba, so da sai na mai da wannan ya zama ce minni. Haka kamar ka ce anni ko, haka ka ce fi, kana son kara bada sai ka ce fiya, sai ka kawo wannan abin nan. Haka aha, misali da dai sauransu dai a harafi za mu ta ganin su a haka. To yawon ɗannan tana matsayin me, tana matsayin mutakallim, ko dai ya zama namiji ko ya zama na mace kamar da muka buga. Zai zo a harafi, zai zo kuma a suna a haka, domin a damiran da suke cakuduwa da harafi su ne da suke cakuduwa da kuma suna. Idan kuma na jami ne sai mu amfani da na, mutum biyu abin da ya sama. A baituna, qalamuna, haqibatuna, ila, ilaina, ala, alaina, na din shine damirin. So wannan ga mutakallim kenan. Sai kuma ga mukhatab wanda ake yin magana da shi ko ake fuskantar shi da magana, wanda kamar da muka faɗa shi ne second person kenan a turance. Shi kuma ana amfani da ka, baituka, masmuka, ka, kaga tana nufin mutum ɗaya. Idan su bi ne, kuku bi ne sai ce kuma, idan jami ne sai ce kum, idan mace ce guda ɗaya sai ce ki, idan mata biyu ne ce kuma, idan jami ne sai ce kunna. haka wannan ka, kuma, kum, ki, kuma, kunna. aqulu masalan li masmuka, aina baituka, man rabbuka, idan musu ne man rabbukuma, man rabbukum jam. Idan mace man rabbuki, man rabbukuma, man rabbukunna, su da ku dewa mata kenan. To wannan mukhatab kenan. Sai mu tafi zuwa al-ghaib. Al-ghaib shine
wanda yake mutum na uku wanda ake kira third person kenan a turance, shi kuma ana amfani da hu, baituhu, qalamuhu, haqibatuhu, anhu da sauransu. Idan mutum biyu ne huma, anhuma, anhum da sauransu. Idan jam'i ne sai a ce hum. Wannan bambancin tsakaninsu da munfasila da muka faɗa, kaga shi huwa aka ce ko, yana kuma zuwa a matsayin farko huwa, huma, hum. su shi ga zaman kansa yake. Wannan kuma za ga dole sai an ɗan faro shi an haɗe shi da wani abu gabaninsa, wata kalma ta biyu bayan shi. Haka idan na mace ne guda ɗaya ce ha, baituha, zaujuha, kamar mijinta da sauransu. Haka idan su biyu ne ba bambanci, huma huma. Idan jam'i ne hunna, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, lahunna, kaga lamun ce ta haɗu da me, ta haɗu da hunna. To wannan shine yadda ake ɗamfara damir muttasil. المهم في هذه الحلقة إننا نتابع بالدرس يعني الضمير، وبينا بأن الضمائر تتنوع إلى قسمين. بينا الضمائر المنفصلة في الحلقة الماضية، والآن نبين الضمائر المتصلة، فقلنا بأنها كمن تتنوع حسب المتكلم والمخاطب والغائب. وهذا الجدول يوضح لك ذلك. المتكلم يا ونا فقط، ثم للمخاطب فيه كا وكما وكم وكي وكما وكنا، وللغائب نقول هو وهما وهم وها وهما وهن، بشرط أن تلصق بلفظ قبلها أو لأنها متصلة، لأنها تختلف عن الضمائر المنفصلة، حيث إنها تأتي أولا بدون أن تتصل بكلمة أخرى. بهذا نكتفي، وإن شاء الله سنتابع ما تبقى في الأسبوع في الحلقة القادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.